muku da wata sabuwar YouTube channel mai suna Mamaki Mr. TV. Wannan YouTube channel din an kirkire ta ne na ganin cewa an bada gudunmawa abin da danganci technology da yaren Hausa a dukkan inda kake a faɗin duniyar nan zaka iya shigowa ka magance waɗansu matsalolin da suka dame ka a bangaren wayar ka ko kuma internet ko kuma YouTube baki daya. Bayan nan kuma wannan YouTube channel din inda ta burge ni shine so dama za ga masu amfani da YouTube suna ta samun irin waɗansu matsaloli hatta masu manyan channel kenan amma ba san me ke faruwa ba. To wannan YouTube channel din ya kirkiro ko ya binciko abubuwa kala daban-daban wanda zaka magance waɗansu matsaloli wanda kake amfani da su ko kuma wanda suka addabe ka bangaren YouTube zaka iya magancewa nan. Bayan nan kuma akwai waɗanda suke TikTok sannan suna tambaya ta yaya ake samun kuɗi ta cikin bidiyon da suke ɗora a TikTok. To wannan a cikin wannan YouTube channel an koyar da ka iya samun kuɗi kyauta a dukkan wani bidiyo da yake ɗora a TikTok da kuma inda aka samu dukkan wani data da ya danganci MTN wanda suke amfani da MTN kenan. Akwai abubuwa da yawa wanda a cikin wannan YouTube channel din an koya su hatta ni kaina ban koya irin waɗannan abubuwan ba amma idan ku shiga cikin wannan YouTube channel mai suna Mamaki Mr. TV za ga akwai abubuwan ban mamaki wanda zaka magance. Bayan nan kuma yana koya dukkan wani editing na bidiyo wanda aka yi a cikin wayarka. Za ga wani lokacin bayan kaga editing din bidiyo kana tunanin dole sai ka amfani da kwamfuta, shi zai nuna mana da ka yi editing din kowane kalar bidiyo ba tare da amfani da kwamfuta ba a cikin wayar. Saboda haka nake gayyata ku garza cikin wannan YouTube channel din mai suna Mamaki Mr. TV. Bayan kun garza ku taɓa mana alamar subscribe, bayan kun taɓa mana alamar subscribe sannan kuma na share din YouTube channel din ga dukkan abokananku domin su amfani da damar da wannan bawan Allah yake